Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, matan garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, su ce rawar ta gyara mana fili. Amaryar raga 'yan gidansu sun sai mata komai, ashe yin biki Amina shi ne rufa kyaure. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, matan garinmu ba a nuna musu komai. Biki yayi biki ashe da dangi muka kure, su ce rawar ta gyara mana fili. Amaryar raga 'yan gidansu sun sai mata komai. Rawa Musa da Usman. Wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana? Ina farin ciki sosai da wannan ranar. Ina masa fatan alkhairi da shi da matarsa, Allah ya ba su zaman lafiya. Sunana Musa Shehu Awan. Kai waye a wajen wannan auren? Na'am. Ibrahim Khalil kanina. Wani irin farin ciki kake? To a gaskiya na yi farin ciki sosai, ina taya su murna, sannan ina musu addu'a, ina musu fatan alkhairi. Allah ya sa wannan tarayya ya zama shine sanadin shigan su aljanna. Sunana Amina. Gashi na sai ta tsarawa kike saboda farin ciki. Ai ni farin ciki na yau ba zan iya misaltuwa ba. Gaskiya da to wani irin fata zaki ba amarya? Ina fata Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangijin Allah ya sa auren ya fi wannan hidimar gaba ɗaya kyau. Sunana Bilkisu Ibrahim Ute, ni ya babban ango ne, ma'ana kanwar baban shi, ni da baban shi, kautar baban shi ne, ni ne last born a ɗakin su. Duk iya soyayyar duniya brother na ya nuna min I'm much more grateful. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana na auren ɗana wato Ibrahim Khalil. Ina farin ciki Ubangijin Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, Allah ya sa abokiyar arzikinsa ne. Bakinmu da suka zo na kusa da na nesa Ubangijin Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Aisha. Amma ke wace ce a wajen wannan aure? To, ni dai ina zaman ya uwa a uwar ango. Mama ango wani irin farin ciki kike ciki a wannan rana? Yau ina taya farin ciki da murna da ban san iyakacinta ba. Saboda uwar ango a hannuna ta tashi. Alaikum warahmatullah, sunana Munira, ni uwar ango ne. Muna murna da wannan rana da Allah ya nuna mana, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zura ɗaya ba, masha Allah, Allah mai da kowa gida lafiya. Hannatu Hala. Masha Allah, me yasa kuka zaɓi wannan kala? Ƙawayen amarya sun yi blue, ku kuma gashi naku pink da white. To, sabida sisters ne mu. Muna kasa da ita ne, ita yayarmu ne, haka shi yasa. Fatima Hala Muhammad. Fatima ga ki da ankon kannan amarya. Ke ma kanwa amarya ce? Ni kanwar amarya ce. Wani irin farin ciki kike ciki a wannan rana? Ina farin ciki sosai gaskiya, masha Allah. To wani fata za ki ba amarya da Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. To masu kallon mu, da fatan kun nishadantu da wannan bikin aure da muka kawo muku. Muka yi tattaki tun daga Kano ta Dabo, muka zo har garin Maiduguri wato jihar Borno, muka kawo muku wannan biki na Ibrahim da amaryarsa Habiba. Karfi mamaki da mun zo jihar Borno mun kawo muku biki. Wata ran za ku ga mu har Cana ma za mu je mu kawo muku biki. Saboda a koda yaushe nishadin shine burin. Shirin biki buduri kenan kuke kallo daga tashar Majigin TCTV. Shirin biki buduri kada ku manta yana kawo muku tarurruka na aure, taron suna, taron siyasa, kai taron nadin sarauta da duk wani sha'ani da shagalin bukukuna da suka shafi tarurruka, dukkanin su muna kawo muku a cikin wannan shiri namu na biki buduri. Da wanda yake so bikinsa ya zamanto ɗaya daga cikin jerin bukukunan da muke kawo muku, za ku iya laluban mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram, duka za ku iya lalubar mu. Wannan numba da kuke gani akan akwatin talabijin ɗinku domin kuma bikinku ya kasance na ɗaya daga cikin jerin zafafan bukukuna masu albarka da muke kawo muku a wannan tashar. Mu kasance Allah ne ya ba mu ba wani mutum ba, Allah ne ya haɗa ba wani mutum ba. Aure suna ce babba, zuwa annabi ɗan gatan Allah. Ko sun ki ko sun so aure ya ɗauru, murna muke daga fuska har zukatanmu.
ko sun ki ko sun so aure ya dauru murna muke daga fuska har zukatan amarya zo taho ga angwanki amarya jini mai share hawa yanki amarya daga yau ya zama matinki amarya ango zo taho ga amaryarka ango daga yau ta zama matarka ango shi da shanta yana kanka ango daga yau ta zama matarka sani cewa shi sabon kwarya tabbas dole ne ɗacin sai nuna hakika canza shi ba da baya idan da rai ai za ku ji sanyi ko sun ki ko sun so aure ya dauru murna muke daga fuska har zukatan ko sun ki ko sun so aure ya dauru murna muke. Masu kallo barkamu da wannan lokaci barkamu da zuwa cikin wannan shiri wanda ke zuwa muku kai tsaye na musamman shiri ne na ɗaurin auren Ibrahim da amaryarsa Habiba. Yanzu muna masallacin Al-Ansar da ke nan garin Maiduguri a jihar Borno inda za a ɗaura auren Ibrahim da amaryarsa Habiba. Fatan za a ci gaba da kallon wannan tasha ta Tambarin Hausa. Ango zo taho ga amaryarka ango daga yau ta zama matarka ango shi da shanta yana kanka ango daga yau ta zama matarka da-da-da-da-da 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 Ibrahim Muhammad Sani Habiba Usman yata wadda na wakiltaka wanda aka bani wakilcin wannan takarda Habiba Usman Mala aure bisa da sunna ta ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa sadaki sile shida an bayar an karba abin izini da haura shi Ibrahim Sani auren ta Habiba Usman Musawa madadin sadakar baban aure kuma zai isar masa da auren insha Allah. ‘Yan uwa su shaida ɗaurin auren Ibrahim da kuma Habiba bisa ga sadaki sile shida ko sile shida da wuri kuma an karba a hannunsu saboda haka al'umma su shaida da niyyar ɗaurin aurensu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Para usaha dan libas lafiya da zaman lafiya libas zuriya tayyiba mubaraka baki da suka zo Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da zuriya da su lafiya sa'annan kuma mu fara addu'a wa jama'a Borno State Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya Najeriya gaba daya inda babu lafiya Allah muna roƙonka ka kama mana lafiya da zaman lafiya Allah muna roƙonka halin da muke ciki na yunwa halin da muke ciki na rashi na tsadar mai da komai na rayuwa Allah kai kadai za ka kama na sauki Allah muna roƙonka ka kama na sauki fitintunu na makwabtan da muke ji zai yi ko ba zai yi ba Allah kai kadai muna roƙonka Allah ka kama na lafiya da zaman lafiya da abun da lafiya za ta ci Allah muna roƙonka da 'yan kasuwa da 'yan gwamnati Allah ka biya musu bukatoci suna alheri ka kare su da zuriyar su gaba ɗaya wanda ba su da aiki Allah ka ba su aiki masu neman haihuwa Allah ka ba su haihuwa Allah muna roƙonka matasa na faɗin Najeriya gaba ɗaya wanda ba su da abun yi Allah ka ba su abun yi wanda suna da shi albarkace su Allah ka tabbatar da su a kan Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam Amin Alhamdulillah, Allah masha Allah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi ya dau. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi ya dau. Auren masoya, yau muka tare da miye shi ya dau. A ɗaura aure, angon amarya babu fashi ya dau. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma soyayya da igare ta gaman jini ke sa a aure idanuwa sun daure zuciya ta buɗe aure bashiya baki ba ce ku ce magana ta yare da biyu sun tattauna da juna zance ya kare a bangaren soyayya kun yi suna aure ya dau an kai kuɗin aure aka sanya rana aure ya dau gashi ta zo kowa na ta murna aure ya dau da ke kuma ke da shi ke yau babbar rana a yau da gobe a kwana a tashi rana ba ta ƙarya ranar da babu kamar ta a duniya gun ango amarya ranar da kun ke yi wata na nemo kaure gidaya yawan mutane ribar kasuwa kun tara masoya mu ɗauki gora alawa mu je wajen biki aure ya dau gidan biki mun zo da abin arziki aure ya dau a ɗaura aure ga shaidu daki aure ya dau a shafa fatiha ne kauna sauki ɗan ango amarya To
masu kallo bayan an daura aure a masallacin nan na Al-Ansar wato ɗaurin auren Ibrahim kenan da amaryarsa Habiba, yanzu ga munan mun zo wani wuri wanda aka tanada domin a yi walima tsakanin abokanan ango, 'yan uwa da abokanan arziki. Yanzu kai tsaye za mu shiga inda za a yi waliman nan domin ku gane wa idan ku yadda ta gudana da yadda aka gudanar da walimar. Ku biyo mu a cikin wannan shiri kai tsaye wanda ke zuwa muku daga wannan jiha ta Borno a garin Maiduguri kenan, ɗaurin auren Ibrahim Khalil da amaryarsa Habiba. An daura aure yau kamshi na tashi, amarya hannu ga kunshi. An daura aure yau kamshi na tashi, amarya ga ango. An daura aure alasa albarka da taruwa, murna muke ta yi albar auren kauna. An daura aure alasa albarka da taruwa, murna muke ta yi albar auren kauna. Daure aure, aure wanke so, aure auren soyayya. Daure aure, aure wanke so, aure auren soyayya. Alasa albarka da taruwa, murna muke ta yi albar auren kauna. Daura aure alasa albarka da taruwa, murna muke ta yi albar auren kauna. Gamana ango gamana, karge ta mana, gamana amarya karge ta mana. Yarinya mai kyau yar dangi, muna waka anai mana liki, anai mana liki. Mama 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 ya burin ki ya cika, amarya za ta je ɗakinta ɗakinta ɗakinta. Mama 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 ya burin ki ya cika, amarya za ta je ɗakinta ɗakinta ɗakinta. Aure aure, aure wanke so, aure auren soyayya. Daure aure. Kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka ɗauko muku biki tiryan tun daga kai kaya har zuwa ranar da aka yi wushe-wushe a garin Maiduguri. Yanzu kuma mun tattaro ya namu mun dawo garin jihar Kanan Dabo, inda za mu kawo muku wunin biki wanda maman ango ita ta shirya wannan wunin biki. Ku kasance tare da mu don ganin me zai wakana a cikin wannan waje na taro. Ra'ayi baccin zanawa, tun da ke zuciya ta nuna, kula da ke ko ban gazawa, yin biya ta yar amana. Auren kina dauniya, ba za na yarda a fasa ba, ba abin da zai tara hanya, ina gani ban kauda ba. Kyakkyawa ta komai na miki ba zan miki gori ba, bautar mata idan da ke kai ba za ya kulle ba. Masu kallon mu har yanzu dai muna cikin shagalin bikin ango Ibrahim da amaryar shi Zakadediya Habiba, inda muke ta kawo muku events kala-kala na musamman masu kayatarwa a wannan biki nashi. To yanzu kuma za mu je mu kalli shigowar Hajiya Hauwa, maman taro kenan, ko in ce uwar taro. Ita wata ta hada wannan taro na yinin biki da ita kawayenta za su shigo cikin kasaita da aminci. Bayan sun shigo kuma za mu ga yadda suka je suka dan girgije su ba tare da kawayenta. Ku biyo mu.
Kuna dai tare da mu a nan tashar mu ta Majigin TCTV. Bayan shigowar maman ango yanzu kuma za mu je mu kalli shigowar dangin amarya. Ita ma tare dangin amarya za su shigo gaba ɗayan su tawaga su cikin farin ciki da annashuwa na auren yarsu. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samin ke ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni dan kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle kigin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa, inda ya kanki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu kauna rikicin da na yi nisa. Bayan shigowar dangin amarya yanzu kuma za mu je mu kalli yadda kawayen amarya za su shigo. Su ma sun shigo suna takewa, su ma suna dan girgijewa domin nuna farin cikin su a bikin auren kawarsu. Bayan shigowar ƙawayen amarya su ma abokan ango ba a basu a baya bayan da suka shigo su ma suna dan cashewa suna nuna farin ciki suna taya abokin su murna wannan rana tashi mai albarka. Biki ne muka zo na yin girma
garin girma. Amarya yar dangi ce, ango dan dangi ne. Amarya yar dangi ce. Auren soyayya muka zo kuma kowa ya zo. Amarya za ta je ɗakin ta da suna. Alisa albarka wannan babban taro. Biki muka zo. Za mu je mu kalli shigowa amarya da ango a wajen wannan taro da maman ango ta shiryawa amarya da ango domin ita ma nuna cikakken farin cikin da take ciki a wannan rana. Amarya burin ki ya cika, da taro dangi an cika. Ganin ki ya sha kunshi, turare faman tashi. Biyayya ki yau ma angonki, zaman aure sashi aranki. Aranki ta hogun angonki. Amarya, amarya, biyayya ce jigo na zaman aure. Na zaman aure na sunna, ango ga mana da amarya. Ka taho karke ta manar so. Amarya zo, zo, maza dan juyo, dan juyo, dan juyo. Amarya zo, taso, taso, taso. Wuri ya kyau kuma ga mai ɗaukar hoto. Biki mu ka zo, shi mu ka zo. Bikin yan dangi mu ka zo. Wai ina mama na ango. Mrs. Bilkisu Alimadaki. Masha Allah mama ga mu a auren ɗanki wani irin farin ciki kike ciki a wannan rana? Gaskiya ina matukar farin ciki. Dan abun farin ciki ne a gun kowane iyaye. Allah ya nuna mishi ranar auren ɗan shi. Ina matukar farin ciki kuma ina yi wa Allah godiya da ya nuna min wannan ranar. To wani fata zaki wa waɗanda suka zo wajen wannan aure na ɗanki? To ina musu godiya ina kuma musu fatan alheri su ma Allah nuna mana auren 'ya'yansu haka sannan kuma da suka zo lafiya Allah mai da kowa lafiya. Sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are waking. And I will keep you from all harm. You are my sunshine, my only sunshine. You make me. Ta masu kallon mu yadda muka kawo muku shagalin biki buduri kenan na auren Ibrahim da amaryarsa Habiba wanda maman ango Hajiya Hauwa ita ta shirya wannan kayataccen wunin biki da aka yi shi a wannan waje na babban taro. Kamar yadda kuke gani a wannan tasha tamu ta Majigin TCTV muna kawo muku bukukuwa da tarurruka na suna, taron siyasa da taro irin na naɗin sarauta da kuma duk wani abu da ya danganci taro. Sunana Khadija Muhammad nake cewa mu kasance lafiya cikin aminci.